dai raken nan albarkar da za ta yi bana abun ma ba a cewa ko dole ne in samu su kai ke burewa Alo share kala zaki. Tayi zaki tayi kala. kai yan malaysia ce ha Yan Malaysia. ta yi suga da kankana Na ce ta haimat. Alo share kala zaki. amma magana bayi ho ba magana ba da bashi ta raken nan ko da yake dai bari in koma arena na sakkwatawa Alo share ke. Rake zaki tayi kala. Rage. Baba Ale. kai wai da ganin su fa samarin gari ne kuma in tsaya ka sai dai ku zo ku tsaya da ko da Ana, mu je na. Agai ne ana wa. Haka ne. Zauna ne. naira ɗari naira ɗari da wa wannan naira ɗari Turan 200 da wannan. Haka ba. Bari in lissafa da wa. Ɗari biyu da zo biya. To ai ni ban ga ko guda nawa an ka ɗauka ba. To ai ni ban ga ko nawa an ka ɗauka ba. To kai guda biyar. Wanga shidda ce. Ka sai hebe wanga aljihu ya hebe. To yanzu dai kuɗin a bani kuɗin lalla. Kai 100. Waya ne wai. 500. Kada ni shiga daga. Kai aka yi ne, wasta. Dan cikin kai da ne abin nan ne ai ba wani abu. Ina kai, To me ka shirin saurari hakan ga? Wannan kai. Nike harba. A ka gaji jama'a. Ina